أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والقاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره وامتداره العظيم. وبعد السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. يوم الأربعاء شاهدوا قوة goma shekaran 2020 kira da muka saba yi game da falalan ahlul baiti a zama na 59 inda muke bayani game da ashura a ƙarƙashin wannan ƙungiya mai albarka mai kare martaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da mai da al'umma zuwa ga gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama wa alihi. Safinatun Najati Foundation Asnaf muna bayani game da shahadar Sayyidina Husaini alaihi salatu wassalam. Wasu musulmi suna ɗaukan fitan Sayyidina Husaini suna ɗaukan shi a matsayin siyasa kawai irin na duniya. To yana da kyau mu yi musu bayani don su fahimci abin da ake ciki, domin wasu suna maganganu wanda suna hallaka kawunansu. Ba su sani ba cewa ba don Sayyidina Husaini ba da yau su ba musulmai ba ne. Waɗanda suke magana bi annal Husaina alaihi salam na hada wa katala lil husuli alal hukumi, waɗanda suke ganin Sayyidina Husaini ya tashi ne ya yi wannan fitowa ne saboda ya samu gwamnati, mana yana kwaɗayin ya kafa gwamnati, sannan waƙutila fi talabin riyasati duniyawiyya, suna gani kama an kashe Sayyidina Husaini don neman shugabanci irin na duniya. To, in kano musulmina fal Qur'anu ya ruddu kalamahum, in musulmai ne su to Qur'ani yana musu raddi, mana Qur'ani ya mayar da maganansu, kuma rashin sanin Qur'ani duk shi ke kawo haka. Kuma da yawa masu tafsiri, masu kiran kansu masu tafsiri ba su da ilimin tafsirin, tunda ba ta ce malaman nan ake yi ba. Wasu da sun ja aya su ɗauka ɗan larabci da suka koyo a islamiyya da shi za su fassara ƙur'ani. To, in ba haka ba, inda sun san ƙur'ani da ba su ma hallaka kansu da faɗin irin waɗannan maganganu ba, saboda a maganganunsu ya saba ma maganan Allah mai girma da ɗaukaka a cikin alƙur'ani, inda Allah yake gaya mana inna ma yuridu Allahu liyudhiba ankumur rijsa ahlal baiti wa yutahhirakum tathira. To wa qad ittafaqa al ulama, malamai dai sun ittifaki, in dai malamai ne to gaba ɗayansu sun ittifaki, babu wanda aka samu ya saba. Malaman nan kuma cikin masu tafsiri, masu malaman tafsiri dai sosai, an gane ko, wal muhaddithina da malaman hadisi duka sun ittifaki. Mislu Tirmizi, kaman Tirmizi wa Muslim da Muslim, wasa alabi da Imamu Sa'alabi, wasajastani da shi, wa abi na'im da abu na'im, wa abi bakrin ash-shairazi da wannan ma, wasuyuti da imamu suyuti, wal humawaini da shi ma, wal imamu ahmad
da imamu ahmad ibn hanbali wa zamhashari da zamhashari wal baydawi da al baydawi wa ibn al asir da ibn al asir wal bayhaqi wa tabarani wa ibn hajar wal fakhr razi wan naysaburi wal askalani wa ibn asakir kai mu basu ma haka malamai dai da aka sani manya jigajigai a musulunci su kenan da wasunsu duka sun ittifaki ittafaqu ala anna hadhihi al-aya sun ittifaki cewa wannan aya wa hiya ayatu tadhhir kuma ayan tsarkakewa suke kiran wannan aya sun ce nazalat fi sha'anin nabiyyi sallallahu alaihi wasallam wa alihi ya wannan aya ta sauka ne game da lamarin annabi wa aliyin da ali wa fatima da fatima wal hasan da hasan wal husain da husain alaihi musallatu wassalam to idan kuma wannan aya ta sauka ne akan Allah ya gaya mana ya tsarkake manzon Allah ya tsarkake sayyidina Ali ya tsarkake sayyidina Hassan ya tsarkake sayyidina Husaini ya tsarkake na Fatima ya ce dukkan su ma'asumai ne ba su kuskure balle laifi to yaya za a yi kuma ce sayyidina Husaini ya taso don aikata wani abu na biyan bukatansa na duniya gongani kuma bai yiwa mu ƙaryata wannan aya mu ce ba gaskiya bane ba a ƙaryata Allah in kuma ba a ƙaryata Allah ba ashe wa'annan da ayan nan ya sauka a kansu ba su ko kuskure balle laifi duk abin da za su yi na Allah ne to kun ga anan kenan alqur'anu yashhadu bi anna Allah ta'ala tahara al-imam al-Husaini kun ga kenan alqur'ani yayi shaida cewa Allah ya tsarkake sayyidina Husaini alaihi salam minar rijisi daga duk wata kazanta wala shakka anna hubbad dunya kuma babu shakka cewa son duniya wa talabar riyasati lil hawa da son shugabanci don son zuciya an gane ba wai don a gina addini ba don son zuciya rijisun min amali shaitani wannan kazanta ne daga aikin shaitan shi yasa ce wa talabin riyasati lil hawa son shugabanci don son duniya to wannan aiki ne na shaitan shi yasa duk shugabanci da ahlul baiti suka so su zauna akan kujeran kakansu domin su gina addinin musulunci ne domin su hana shaidanun da suka wargaza mana addini su samu ikon haka to qala annabiyyu sallallahu alaihi wasallama manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce hubbud dunya ra'su kulli khati'a son duniya shine kan dukkan wani zunubi ko kuskure fa naqulu to ai sai mu ce kenan hashal husaini alaihi salam to ai kuma Allah ya kiyaye Husaini daga ya zama haka an yuqatila lid-dunya war riyasa a ce ya fito yayi yaki saboda duniya da abin nan da shugabanci to she sayyidina Husaini ya taso ne li'in dini domin ya kubutar da wannan addini na musulunci وتحرير رقاب المسلمين من براثن يزيد الكفر domin ya kubutar da wannan addini kuma ya ‘yanta jama'an musulmi ya ‘yanta al'umman musulmi daga kafircinsu Yazid da ilhadinsu da kuma jama'ansa ire-irensu suna da yawa ko? Suna da yawa shi Yazid front ne Yazid ba front ne na wasu da yawa kamar yadda na gaya muku cewa wannan fitinan gaba ɗaya malamai sun sani
abin nan su sai na baka da Umar dusu suka faro mana shi, kuma mun faɗa a yanda ɗan sai na baka da kanshi da ya rubuta Muawiya ya tunatar da shi, ya ce ubanka ya fara wannan abun, ya ce ba don ubanka da ya yi wanda ya yi ma'ali abin da ya mishi ba, mu ba za mu samu damar yi masa abin da muke mishi yanzu ba. Kuma kun ga laifin shi gaskiya ya faɗi. Sosai dai ka ga mutane waɗansu wai saboda ko tsananin soyayya kenan za a ɗauki wannan, saboda tsananin soyayya ko ga Abubakar da tsananin soyayya ga Umar, duk wannan wai ba za a gani ba, har yanzu mutane kirki ne. To gaskiya ni fahimta ta yi daban da na mutane, irin waɗannan mutanen dai. Ne fa na so sahabbai ne don manzan Allah, ban so manzan Allah saboda sahabbai ba. Ko kun fahimce ni ba na so manzan Allah saboda sahabbai ba ne, don son sahabbai ba ne. A'a, na so manzan Allah, na so sahabbai ne don son manzan Allah. Ashe duk sahabin da ya so annabi, ya rike annabi, ya bi annabi, bai ci amanan annabi ba, ina son shi wallahi fiye da yadda ake zato. Amma duk sahabin da ya ci mutuncin annabi, ya ci amanan annabi, to ya kuma za a yi in so shi, ni kuma annabin nan nake so. Da ka zan so ka ne don ka so annabi, bai yi wa in so ka in ka saba ma annabi. Allah ya sa su gane. Kuma an ce sahabban annabi, ashe saboda annabin aka san su, in ba annabi da ba sahabban, to don me kuma yau sahabban suka fi shi, har ma wanda suka bi annabi a ciki sun zama kaskantattu, wanda suka walakanta shi su ne maɗaukaka. Wanda ke shaidan ne, duk shaidan ke wannan aikin shaidan ne, dama ya alkawari ya ce ina abu shi ba zai zauna ba, sai ya samu ‘yan rakiya. To, idan tasowa da Imamu Husaini ya yi, inda don duniya ne ba don addini ba, to ai kuma da manzala sallallahu alaihi wasallama bai umurci jama'an musulmi bi nusrati waladihil Husain alaihi salam idan nahada wa qatala. Ai da manzala bai zai umurci musulmai cewa duk sanda Husaini ya tashi zai yi yaƙi jama'a musulmi ku taimaka mishi. Ai annabi bai zai faɗi wannan ba. To amma manzon Allah ya nemi a taimaka ma Husaini duk sanda ya wannan tashin, tunda manzon Allah ya san zai taso ne don ya ceci musulunci. Ba shekaran jiya muka yi karatu ko ba mu yi magana ba cewa daga kan Abubakar din duk abubuwan da suka yi musuluncin ya sunkuya, ba dai magana na bane ai ko malamai ba su sani bane su je su duba, mun ba su littafi da shafi duka. Buhari ko sahabban nan da bakin su sun ce duk addinin da annabi ya zo da shi su sun canza shi, da bakin su sun ce su sun canza shi. Za mu ƙaryata sahabba ne mu ce ba su canza ba, ƙarya suke yi? So suka gaya mana sun canza addinin annabi. To tunda sun canza addinin annabi, to ashe kuwa tun lokacin musuluncin ya sunkuya, har aka zo kan kuma su Banu Umayya, ƙarasani kenan, su kuma gaba ɗaya ma sun riga sun tono jijiyar musuluncin, sayewan musuluncin gaba ɗaya sun riga sun tono shi, kawai su tura shi ne ya faɗi. Kuma wanda zai iya taro musuluncin nan bai faɗi ba lokacin shine Sayyidina Husaini. Shi kaɗai ya rage a duniya a lokacin, don shine shugaba Ahlul Baiti da ya rage a lokacin. Mahaifin shi Sayyidina Ali shine Sayyidu Ahlul Baiti ko ya tafi. Sayyidina Hassan yayan shi ya tafi. Shi kaɗai ya rage yanzu wanda shine shugaba Ahlul Baitin. Shi kaɗai ne zai iya tare musuluncin. Kuma zai tare musuluncin nan ne da abu ɗaya kawai shine ba da ransa, ya zubar da jinin shi don musulunci ya tsira. In kuma ya ƙi yadda ya mutu ya bi Yazid, shi kenan za a yi jana'izar musulunci.
to amma saboda kar a gane ɓannan da suka yi sai suka yi ta nuna abin kamar ai siyasa ne, shi yasa za ka ga malami wai shi malami ya ɗauki lasifika yana cewa ai manya ne da manya, abin ya faru ne tsakanin manya, saboda abin da aka yi brainwashing ɗinsu a kai kenan, an wanke ƙwaƙwallonsu an toshe tunaninsu. Ko manya ne da manya in kana da hankali baka ka rabe cije ka ba, ya za a yi a ce ɗan annabinka da wani har ka ce manya da manya? Akwai wani babba a gaban annabi? To, su manyan ɗin daga manyan ma na farko, a manyan su ɗin na farko, ba mu ta cigiya ba, a ba mu aya ɗaya ƙur'ani da ya nuna manya ne, sun ba mu. Aya ɗaya da ya ce Abubakar wani babba ne, a gaya mana ya gagara. Ba yanzu muka gama karanta aya ba, inna ma yuridu Allahu li yuzhiba ankum risa ahlal baiti. Ba fasara bane, gundarin baki ne na aya. A ba mu aya irin wannan da ya ce Abubakar wani babba ne, ko ya ce Umar babba ne. An gane, a gaya mana aya ɗaya Allah ya gaya mana shi ya san da zaman Abubakar. Ya gagara. To ya za su zama manya Allah bai san da su ba? Ga wayanda Allah ya san da su ya gaya mana su? To sai su zama ƙanana wanda Allah bai san da shi ba sai zama babba, wani irin lissafi ne? Ya zama lissafi wannan. To shi kenan ya Allah ya annabi ya umurci musulmai su taso, idan Husaini ya taso su taso. An gane ko? Domin Husaini zai taso ne domin ceton addini, to kar a bar shi kadai, mu taimaka masa, mu dafa masa don a taru a ceci wannan addini. Sai zamanto kuma al'umma ne suka haɗu da fasikan suka yaƙi sayyidina Husaini don a kada musulunci. Sannan wa qad naqalahu kathirun min al-ulama'i abin nan fi kutubihim, da yawa malamai sun kawo a littafansu, an gane ko, sun kawo kaman a Sheikh Suleiman al-Hannafi al-Qanduzi fi kitabihi Yanabi'ul Mawadda, kaman a Sheikh Suleiman al-Qanduzi ya kawo a littafinsa Yanabi'ul Mawadda juz'i na 2 shafi na 241. Sannan wa fil isaba ya zo a cikin al-isaba Anas ibn al-Haris ibn al-Bai'a, wannan sahabin qala al-Bukhari ya kawo fi tarihihi a cikin tarihinsa, littafin tarihinsa, wal Bagawi shi ma Bagawi ya ruwaito, wa ibn Sakin shi ma ya kawo, wa ghairuhuma da dai wa'ansunsu, an Ash'ath ibn Suhaimin an abihi an Anas ibn al-Haris, shi wannan Anas ibn al-Haris din kala ya ce sami'tu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqulu, naji manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa, inna ibni hadha, wannan ɗanawa Husaini, in ji annabi yace wannan ɗanawa Husaini, yukutalu bi ardin yuqalu laha Karbala, za a kashe shi a wata ƙasa mai suna Karbala. Faman shahida zalika minkum falyansurhu, duk wanda yana nan a lokacin to ya taimake shi. Don annabi ya san son zuciya sai na Husaini zai yi, kuma sai ce a taimaka mishi. Kuma Allah ya shaidi annabin nan bai son zuciya, wa ma yantiqu anil hawa. Daka annabi ya ce a taimaka ma Husaini a taso wanda zai yi, duk wanda ke nan a lokacin ya taimake shi. To kai da baka nan a lokacin fa, kaga ba kai ya ka taimake shi ba, ko kai yanzu ka zo, to ai kai ma kana da taimakon da za ka yi mishi. Taimakon da za ka yi mishi shine ka yada da'awansa na kare musuluncin nan. Kuma babu yanda za ka yada da'awan nan sai ka tabbatar da ahlul baiti, sai ka tabbatar da Husaini da'awansa gaskiya ne, da'awan da su Abubakar da Banu Umayya suka yi kuma ƙarya ne.
wannan shine taimaka ma Husaini ko kuma a haɗa ku da su wanda suka yake shi. No, abin nan is one way traffic, ba wani kaza ba wani kame a'a ka taimaki Husaini ka yadda da da'awansa kuma ka sanar da al'umma su rabu da wayannan ɗagutu da suka yaƙe su dawo su bi gidan annabi don a gina addinin musulunci, saboda waɗancan sun riga sun rusa musulunci. To tunda sayyidina Husaini ya ba da jinin shi don kare musuluncin, to jinin nan bai tafiya a banza. Mu taso yanzu mu taimaki sayyidina Husaini, mu fallasa waɗanda suka nemi rusa musuluncin, mu ɗaukaka da'awan sayyidina Husaini don kafa al'umma akan addinin da annabi ya zo da shi, ba na Abubakar ba. Wannan shine kira kawai. To shi bai wannan fakaraja Anas ibn al-Haris ila Karbala. Shi Anas ibn Haris din nan da lokaci ba annabi ya ce duk wanda ke nan a lokacin ya taimake shi ba, to shi Anas ibn Haris ya fito ya bi Husaini har Karbala don ya bi umarnin annabi da ya ce a taimaki Husaini. Ya bi shi Karbala, faqutila biha ma al-Husaini, shi ma an kashe shi tare da sayyidina Husaini radiyallahu anhu wa amman ma'ahu. Amma idza kana al-qa'iluna lidhalika al-kalami yarfuduna al-Qur'an al-Hakim, idan masu faɗin irin wannan magana akan sayyidina Husaini dama su su yadda da Qur'ani bane, inda dama suna kin Qur'ani ne, wa hadithan nabiyil karim, kuma suna kin hadisan annabi sallallahu alaihi wasallama da ke da ya tabbatar da a taimaki Husaini, wa yuriduna jawaban yuwafiqul abinna maqayisil ma'adiyati wa siyasati dunyawiyya, sannan kuma su abinna suna nufin su kawo wani bayani wanda zai dace da kiyasi irin na irin na siyasa ta duniya. To wannan kin Qur'ani ne, kin sunnan manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallama. To in dai kuwa haka ne tunanin su, to ai idza kana al-Husainu nahada li talab al-hukmi, inda Husaini ya fito ne don ne ya kafa gwamnati, wali ajli al-wusuli ila riyasa, kuma domin ya samu shugabanci, fama ma'ana hamalatul iyali wal atfali ma'ahu, to me manufan shi na ya kwashi matan shi da ƴaƴan shi tare da shi kuma zai je yaki? Inda ya fito ne don ya je yaki ya kwace gwamnati kuma sai kwashi yara ƙanana da mata da su zai je? An gane ko? To ai fa innal ladhi yatlubu dunya, ai shi mai yaki don neman duniya, ya da'u ahlahu wa iyalahu fi ma'amanin thumma yakhruju, yana barin matan shi ne da ƴaƴan shi a wani safe place, zai nemi inda ya adana su sannan shi sai ya fita ko ga sunan suna yi kuna gani ko? To shikenan an gane ko? Sannan shi sai ya fita. Fa inna lal maqsuda, shikenan yandammu ahlahu ilaihi, in bukatar shi ya biya yayi nasara sai ya kwaso iyalin shi su koma headquarter ko, sai ya tattaro iyalin shi a koma gidan gwamnati. An gane? Wa idza qutila, in kuma shi an kashe shi, fa ahluhu yakununa fi amanin min sharril ada, iyalin shi dai suna cikin aminci, babin nan sharrin makiya bai shafe su ba. Ba haka suke yi ba, to amma kuma shi zai kwaso har da matan shi da kannan shi da ƴaƴan shi da har da jarirai duka. Wanda zai je yaƙi haka yake yi, wanda zai je yaƙi don kwaɗayin kafa gwamnati haka suke yi. Ina ce zaɓe me kuke kira bin ƙuri'a ne ko? Ina ce ƙuri'a ne, gashi ƙuri'a fa kawai a fita a yi laya jefa ƙuri'a. Yaran suna zuwa? Ba su magari ko a lokacin. Ni kadai ne na yi wannan, ko kun manta ne? Ni kadai ne na yi wannan.
ni kadai ne na shiga dazuzzukan Niger babu inda kafa na bai taka ba, kai ko ne kawai ba kun shaida ba babu inda kafa na bai taka ba, kuma da mata na da ƴaƴana na zagaye duk dajin Niger, ba faɗan da ba mini ba a lokacin. Ba a haka na ce ni haka zan yi, yaya zan mallaki mutane da ban san su ba? Dole in bi dukkan lungun Niger in gansu in san zaman su kafin in zama gwamnan Niger. Ba haka yi ba? Da ƴaƴana nake ta yawo a dazuzzuka, wani lokaci ma a fili muke kwana a daji. To amma in don duniya za a yi, ai ba haka. Yawa ka gani ko? To, abu na biyu, shi mutumin da ke yaƙi domin ya samu duniya, ai ƙoƙarin da yake a kullum shine lijami'il ansar, ya tara mataimaka. Ƙoƙari zai yi ta neman jama'a ko? Ya ta neman jama'a, ya yawo nan ya yawo ce, yana ta neman jama'a, ya ta kiran jama'a a zo a taimaka. An gane? Sannan wayu kusiru minal muqatilina wal a'wan, sannan kuma zai ta ƙoƙarin ya yawaita mayaka da kuma mataimaka. Waya iduhumun nasara, kuma ya yi ta musu alkawarin za mu yi nasara. An gane? Wal wusula ilal hukumati war ri'asati, kuma zai ta ce ai za mu kafa gwamnati, za mu samu shugabanci, ku daure. Walakin na aba abdullahi al-husaini alaihi salam, amma shi abu abdullahi sayyidina husaini alaihi salam, min hini khurujihi min al-madinati ila makka, tun san da ya fita daga madina zuwa makka. An gane ko? Tun san da ya fita daga madina zuwa makka, sannan bayan wannan daga makka zuwa iraki, kana yu'linu bi annahu maqtulun la mahala, yana ta sanar da mabiyan shi za a kashe ni babu makawa. Bai taɓa gaya musu ku zo mu je mu yaƙe su mu dawo, a'a, kullum masu bin shi gaya musu yake in mun isa can za a kashe ni babu makawa. To kaga kuma shugaba da ya fita zai je yaƙi ya ce to ni fa kashe ni za a je a yi, ai ba za a bi shi ba ko? Zai kori jama'an shi. To inda duniya yake nema, ai ba zai gaya ma jama'an shi haka ba. Wa anna ansarahu wa awanahu yuqtaluna aidan, kuma yana gaya musu in mun je fa za a kashe ni a can, kuma za a kashe waɗanda suke tare da ni, waɗanda suka bi ni za a kashe su fa. Sayyidina Husaini na gaya musu ni fa mun je can za a kashe ni, wanda kuma duk suka bi ni suke tare da ni za a kashe su su ma fa. A to me ne mai kafa gwamnati na duniya, ai ba zai gaya ma jama'an shi kashe su za a jayi ba. An gane? Zai yi kokari ne ya tattaro su don ya samu sojoji da yawa wanda zai je yaki da su. Wa anna ahlahu wa iyalahu wa atfalahu yusbauna min ba'dihi, kuma yana gaya ma mutane yana cewa to bayan an kashe ni, an kashe waɗanda ke tare da ni, kuma matana da ‘ya'yana da jama'an gidana za a kame su. An gane? Za su zama prisoners of war, za su zama fursunoni yaƙi. Wannan shine abin nan kira da Sayyidina Husaini ya yi ta yi a lokacin kafin ma ya fita zuwa Karbala. Ya yi ta nuna ma waɗanda ke tare da shi, in na je Iraki za a kashe ni a Karbala, abinda kakana ya sanar da ni kenan. To ka gani inda duniya yake nema kuma ya san zai je mutu ne, ai ba zai je ba ma. Sayyidina Husaini
alaihi salatu wassalam ya yi hutuba tana da tsawo, amma dai can ƙarshe yana bayani shi za a kashe shi a Karbala, in ya je Karbala za a kashe shi. Amma fa su ridallahi ridana ahlul baiti, mu yardan Allah shine yardan mu ahlul baiti, abinda Allah ke so shi muke so, idan kashe ne Allah ke so mu ma shi muke so. Nasbiru ala bala'ihi, muna haƙuri akan duk jarabawan da ya zo daga Allah, wa yuwaffina ujuras sabirin, kuma Allah yana cika mana sakamakon masu haƙuri. Lan tashuzza an Rasulullah sallallahu alaihi wasallam lahamatu, da abin nan tsokan annabi bai gudu daga annabi. Kai babban magana ne a nan, an gane. Bal hiya majmu'atun lahu fi haziratil qudusi, tsokan annabi haɗaɗɗe ne, da haka abu ɗaya ne daga annabin zuwa sauran tsokar shi, duka abu ɗaya ne, suna haɗe ne a cikin halaran tsarki. Idan dunan manzan Allah yana sanyi da ahlul baiti, mana da zuriyansa, sannan manzan Allah sallallahu alaihi wasallama yana farin ciki da kasancewa tare da jama'an gidansa. To don haka man kana badilan fina mahajatahu, duk wanda ya san zai iya ba da lamarin shi a cikinmu, wa muwattinan ala liqa'illahi nafsuhu, kuma zuciyarsa ta yadda ta haɗu da Allah, ta sadu da Allah, falliyar halma'ana, to ya zo ya bi mu tafi. Wanda ya san ya yadda ya sallama kansa ma Allah, ya yadda ransa ta je ta haɗu ta sadu da Allah, to ya biyo mu je. Me yaƙi ya kafa duniya zai yi jama'ansa wannan, ai ya tsorata sun haka ne. An gane. Fa innani rahilun musbihan insha Allahu ta'ala, ni kan zan wuce da sassafe tun da asuba zan bar gida insha Allah. To yana kan hanyar sama na zuwa Karbala, lamma wasala ila abinna ilaihi khabaru maktali safirihi Muslim ibn Aqilin, yana kan hanya na zuwa Iraki da labarin kashe ambassador din shi Muslim dan Aqil, wanda shi ya tura shi can, da labarin kashe shi ya zo gare shi, a alanal khabara fi ashabihi, bai ɓoye ba, ya bayyana labarin ga jama'a, ya tara jama'an da ke tare da shi, ce to labari ya zo mini fa, ya ce abin nan, ya ce bismillahir rahmanir rahim, amma ba'd fa innahu qad atani khabarun fazai, ya ce to labari mai firgitarwa ya zo gare ni, kutila Muslim ibn Aqil, an kashe Muslim ibn Aqil, wa Hani ibnu Urwa, an kashe Alhani shi ma, wa Abdullahi ibnu Yakutar shi ma an kashe shi. Da haka wa qad qazalana shi abin nan, wa qad qazalana shi atuna, don haka ƴan shi'an mu sun tozartar da mu. Wa qad qazalana shi'atuna, ƴan shi'anmu sun tozartar da mu, saboda shi sayyidina Husaini, mutanen Iraki suka kira shi, an ta rubuta masa wasiƙu ma, su rubuta mishi wasiƙa, su ce tunda waɗannan dujalawa shaidanu sun anshe mulki, kuma burinsu su rusa addinin kakanka, ka zo nan Iraki ta zama headquarter ka, inda za ka tsaya mu taimaka maka ka kare addinin musulunci. In sun rubuta ya aika ya gode, sai ya ki zuwa, haka suka yi ta aikowa, sai tura Muslim, da ya tura Muslim ya zama wakilin shi a can. Muslim da ya je, sai da aka samu sama da mutum 70,000 waɗanda sun yarda da Sayyidina Husaini ya zo za su goyi bayan shi a kare addinin musulunci daga wayannan shaidanu da suka gado manyansu.
to sayyidina Husaini sai da ya tabbatar da haka sannan ya taso ya kama hanya. Yana kan hanya labari ya zo masa an kashe Muslim fa, an kashe wani ma da ke tare da shi, da wani da ke tare da shi, da wani da ke tare da shi. Yanda abin ya faru, mutanen Iraki 'yan shi'an Ahlul Baiti sun kai sama da mutum 70,000 waɗanda suna jiran sayyidina Husaini ya zo, waɗanda suna jiran sayyidina Husaini ya zo su mara masa a yaƙi waɗannan shaidanu don a kore su a kwace, saboda an kai a lokacin Yazid ya gina gidan karuwai, ya halatta zina, ya buɗe gidajen giya, to shi ma mashayi ne, shi ma ɗan zinan ne, mashayi ne, makashi ne. Daka ya buɗe gidajen giya, sannan ya hana sallah. In aka ganka kana riƙo da addini, kana son annabi, sai a hallaka ka. Ba musulunci ya mutu ba kenan? To shine suka ce, to Husaini ka taso ka zo, wannan yakin ba zai yi kai kaɗai ba, muna bayanka, ka zo mu goyi bayanka. In ba haka ba musuluncin nan zai mutu. Muna tare da kai. Sai da aka samu mabiya sama da 70,000 'yan shi'an Ahlul Baiti suna jira sayyidina Husaini ya zo. Kafin sayyidina Husaini ya iso ne, da labari ya cimma Yazid cewa ai sayyidina Husaini ya baro Madina, ya zo yana Makka, ya zauna a Makka ya dade har lokacin aikin haji. Sannan yanzu ya baro Makka fa yana hanyar Iraki. Sai Yazid ya turo da dukiya mai yawa, ya tura dukiya mai yawa gurin wakilin shi na Iraki, gwamnansa na Iraki, ya tura mishi dukiya, ya lallabi jama'an da suka bi Husaini na ya tura musu dukiya don su fita hanyar shi. Aka raba musu kuɗi, sai gaba ɗaya mafi yawa suka rabu da jama'a Sayyidina Husaini, suka ce ba ruwanmu da wani musulunci, mun samu kuɗi. Gaba ɗaya suka kyale sayyidina Husaini, sai suka koma cikin jama'an Yazid. To da suka yi haka sai suka kashe Muslim, dan uwan sayyidina Husaini da ya tura, suka kashe shi, suka fara kakkashe waɗanda suke tare da shi kafin ma sayyidina Husaini ya iso. To shine a hanya labari ya cin mishi, jama'an kafa sun ci amanan kafa, waɗanda suka ce ka zo nan, 'yan shi'anku da suka ce ka zo, to sun faci amananka, sun koma fa sun bi Yazid sun ga kuɗi, ga ma abin da ke faruwa. To da saƙo ya zo mishi sai aka ba sayyidina Husaini shawara, ka koma, tun daga ɗan uwanka an kashe shi, to kai ka koma, don in ka isa za a kashe ka. Sai ce ya zai yiwu, ya turo mutum ya je wakilce shi, sannan mutumin nan da wasu mutane duka an kashe su, sannan kuma sai shi ya koma, ba zai ƙara sa ya ga me ya same su ba. Bala ku ga jagoranci irin na Ahlul Baiti, kuma abinda su Abubakar suka gani kenan, suka hana jagoranci na tabbata a gidan Annabi, don sun san irin wannan mulki na adalci za a yi. Kuma aka yi mulkin adalci, su ba za su samu barnan da suka shirya su yi ba. Wani malami ya ce ba haka bane mana, mu ji irin nashi karatun. faman ahabba minkum al-insirafa falyansarif min ghairi harajin laysa alayhi dhamam. Kai Allah akbar manya. Sayyidina Husaini yace don haka tunda an kashe Muslim, an kashe wani, to lamarin nan fa ya ɓaci. Don haka duk wanda ke so ya koma a cikinku, saboda sayyidina Husaini yana zuwa mutanen garuruwa, duk garin da ya kai sai wasu jama'a su bi shi su ce mu je muna tare da kai, mu je muna ta haka, ya dinga ɗebo jama'a a hanya. To da wannan labari ya zo cewa to can fa ya ɓaci, jama'an shi sun watse, an kakkashe masu Muslim, sai ya yi bayani ya ce to an kashe Muslim fa, an kashe wani. Da haka lamarin bayan da kuke zato ba ne, za mu je kawai mu kafa gwamnati mu ceci musulunci, ba shi ba ne kuma yanzu. Don haka duk wanda ke so ya koma a cikinku, ya koma
min gairi harajin, kuma duk wanda ya koma bai yi laifi ba, laisa alaihi zimam, kuma babu zargi a kansa. Duk wanda ya koma a cikin ku daga nan bai yi laifi ba, kuma ba za a zarge shi ba. Amma ni zan karasa. Mai neman duniya yana wannan? Fatafarraqan nasu anhu, sai mutane suka warwatse da suka je ya gaya musu wannan labarin. Can fa ba wai za a je bane kuma a kafa gwamnatin musulunci, abun ya ɓaci, amma kakkashe wanda suke can. Jama'an Husaini duk sun watse, an ba su kuɗi sun kyale shi, sun ce ba ruwansu da wani ɗan annabi, sun riga sun samu kuɗi. To fatafarraqan nasu anhu, sai mutane suka watse suka bar shi. Wa aka zo yaminan wa shimalan, wa'annan suka yi dama wa'annan suka yi hagu, kowa ya kokkoma suka ce to Allah dai kiyaye hanya, mu dai mun koma. Hatta baqiya min ashabihi alladhina ja'u ma'ahu min almadinati, har ya rage daga shi sai jama'an shi da ya zo da su daga Madina. An gane? Kuma kar ku manta, ba manzo Allah ya ce duk wanda ke nan a lokacin ya fito ya taimaki Husaini ba? Ko? To amma ku duba jama'a musulmi duk sun watse sun bar Husaini. An kyale shi, magana annabi ya zo a taimaki Husaini ma sun haƙura, ba ruwansu da wannan. Husaini Allah ya kiyaye, sai ka dawo mukan daga nan mun koma. Amma shi sayyidina Husaini dama ya ce wanda ke son ya koma, babu laifi a gare shi, kuma babu zargi. Ku koma abinku, amma ni zan ƙarasa. Wa nafarun yasirun mimmanin dammu ilaihi, da kuma wayansu mutane kaɗan da suka haɗu da shi. Falau kana alaihi salam yatlubul hukumata war riyasata, inda kafa gwamnati irin na duniya da son shugabanci kawai irin na duniya shi ya kai Husaini, to lamma farraka ashabahu, ai ba zai tarwatsa jama'an shi ba. Bal kana yashuddu azaimahum wa yutma'innahum bin nasri, a zai ma karfafa su ne, kuma yayi ta abin nan, yayi ta kwanta musu da hankali, yayi ta sanar da su za ku yi nasara. An gane kuwa yugurihim bil mali, kuma zai ta yaudarun su da kuɗi. Ya ce kar ku damu, kai kawo wannan jakan nan na kuɗi, sai rarraba musu, ya ce ku zo mu je kawai. Wal wilayati, kuma zai ta musu alƙawari, ce kai an ci kwamishina zan baka, kai mun je mun kafa gwamnati minista zan baka, kai kaza zan baka, kai gwamna zan baka, in mun je mun kafa gwamnati. Da haka zai yi da jama'an shi, ba gaya musu zai duk wanda ke so ya koma can ya ɓaci ba. Kama huwa sha'anu kulli ƙa'idin siyasi, kaman wanda wannan shine lamarin duk wani shugaba na siyasa irin na duniya. Haka suke ma mabiyansu, za a bi kar ku damu, kai kwamishina ko, to kai kwamishinan kuɗi ma zan baka, kashi a daure da ya saura kaɗan, ba haka ake yi ba? To amma shi ya fito ya gaya musu gaskiya, ga fa da yanayin nan yake yanzu, ga labarin da ya cin mini, kuma wanda ya kar ku ɗauka idan kuka koma yau kuka banni, a ashe kenan wani yana son ya koma amma yana jin nauyi ya tilasta kansa a cikin abin da zuciyarsa bata yarda da shi ba. Kai malam, ku dubi mulki irin na gidan annabi. Kada mutum ya je zuciyarsa bata ma yarda ba, amma ya ta matsawa, sai cewa kowa ya bi zuciyarsa. Sannan sayyidina Husaini, inda za ku gane ba don duniya bane, da ya ci gaba da tafiya ya zo ya haɗu da Al-Hurr ibn Yazid ar-Rayahi wa junudahu, ya zo ya gamu da wannan mutumin da rundunansa, da shi da rundunansa. Sayyidina Husaini ya gamu da su a hanya, wa qad akhadha al-atasha minhum kullama akhadhin, kuma kishin ruwa ya riga ya damƙe su. Wa qad ashrafu alal mauti, har ma sun fara neman za su mutu.
kishin ruwa, sun yi kwana da kwanaki ba samu ruwa sun sha ba, bala'i ya ishe su, suna neman ma mutuwa za su yi, da kagan su ma sun so me. Amma fasaqahumul Husain, sai sayyidina Husaini ya ɗauko ruwa da su suka rike na guzurin su, ya ɗauko yace duk a shayar da su, kuma su ne fa sojojin da za su kashe shin, su ne rundunan Yazid waɗanda za su kashe shin, amma ya haɗu da su kishin ruwa zai kashe su, sun galabaita kafin su kai inda za su je. Da ya gansu ya ce ya ruwa za mu mutu, sai ce nasu ruwan a ɗauko duk a shayar da su, aka shayar da su suka rayu. warawahum hatta an qadahum min alhalaki, ya shayar da su, ya ƙosar da su da ruwa har ya tsirar da su daga mutuwa. wa huwa alaihi salam ya alamu annahum diddahu, kuma shi sayyidina Husaini ya san makiya ne, su ne sojojin Yazid da aka aje su kashe shin. walaisu min ansarihi, ya san ba masoyansa bane. falau kana al-Husainu alaihi salam yatlubu ad-dunya wal hukma, inda Husaini duniya yake nema da kafa gwamnati kawai, haba lagata na malfursata ai da ya samu da ya amfani da wannan opportunity fil hurri wa ashabihi, na abin da ya samu hurri da jama'ansa, wa tarakahum yamutuna atashan, sai kyale su ko duk su mutu da kishin, ya ce duk ku kyale su, kai ku bi ta kansu ma da dawakin ku karasa su, ko inda duniya yake nema. summa yamdi huwa alayhi salam ila ma yuridu, ya kakkashe su ya wuce abin shi, ko mai kyale su ma kishin ya karasa su. amma ina la ilaha illallah, Allah ake nufi, su komi nasu na Allah ne. to inda kuwa haka ya kasance, wa rubbama law kana dhalika, inda hakan ya kasance, lakanatil makayisi tankalibu, da kiyasin ya canza. an gane ko, da matsayin shi da yanzu muke faɗi ba irin shi za mu faɗa ba. wa kana tarihu ghaira ma naqra'uhu al-yawma, da tarihin shi da muke karanta wani abu daban za mu karanta. inda yayi musu hakan kuma duniya yake nema, to ai da labarin ya canza. sannan wa kadhalika khutbatuhu alaihi salam lailatul ashir min al-muharram, a daren 10 na watan Muharram, daren ranar da za a kashe shi kenan ko, yayi hutuba hina ma jama'a ashabahu, inda ya tara jama'ansa gaba daya, saboda a lokacin da ya iso Karbala ya ga duhu, da ya ga gaban shi gaba daya, sai ya ce yanzu a ce akwai dabino haka a Iraki. ya ce shi bai san akwai dabino haka a Iraki ba. sai aka ce masa, yabuna rasulillah, ya kai dan manzo Allah, ai ba itatuwan dabino kake gani ba, ai kawunan sojojin Yazid ne waɗannan kake gani, kamar suka kwanta suka tafi kamar itatuwan dabino. to ya tara su, da ya tabbatar cewa yanzu waɗannan sojojin duka ne suka zo su kashe, kai za su duk su ne sojoji ne, ba kanun dabino ba ne. shikenan sai ce to duk ku taru, duk ku zo, wayanda ke tare da shi ce duk kowa ya zo kusa. wa adina lahum an yadhhabu, sai ce to yanzu dare ne kuma gobe ne ranan kashe ni, in gari ya waye to nayi muku izini ku bi duhun daren nan ku koma, ni ku banni ku bi duhun daren nan ku koma. wa yatafarraqu anhu, yace duk ku kyale ni ku tafi. wa yatrukuhu ma al'ada, yace ku banni tare da makiyan, ko ku tafi. li'annahum la yuriduna ghayrahu, yace makiyan nan ba ku suke nema ba, ni ne matsalansu, ni kaɗai suke nema ba ku ba, da aka ku tafi, ni ku banni.
ku ji shugaba shi yasa annabi ya ce inni tarikum fikum musakalaini, na bar muku wa'annan, ku rike qur'ani, ku rike ayan nan nawa, su ne za su jagorance ku yanda za ku zauna lafiya, su kare ku, su kare dukiyanku, su kare mutuncinku, su kare addininku. Amma wa'annan ƴaƴan waye ku hafa da wane ne sunan su Katabi da ƴaƴan Afani, marasa asali marasa tushe. Wai ina malaman nan suka shiga ne? Ina ta magana babu wanda ya bara. Ku an sa in ku malamai ne matsiyata. ƴaƴan zina sun zo sun hallaka mana addini, sun kashe mana ƴaƴan manzonmu. Ku ce kar a yi magana? In kun isa malamai ku yi magana mana. In sojoji suka shigo ƙasa, sojojin ƙasan ake turawa su yaƙe su, don me na taso kun kasa tasowa? Ku dubi abin da aka yi da ‘ya'yan annabinmu. Ya ce, ba ku suke nema ba, ni suke nema, walaƙin nahum ƙalu, sai waɗanda ke tare da shi a lokacin nan suka ce, innahum yuhibbuna an yuktalu dunahu, suka ce ai mu abinda muke sha'awa, abinda muke so mu shine a kashe mu gurin kare ka. Suka ce Husaini, magana mu bi duhun dare mu koma fa bai taso ba, mu fa abinda muke so kamar mu ga an kashe mu muna kare ka. wala yuriduna al-aisha ba'dahu, suka ce to in kai aka kashe ka ai mu ba mu bukatan rayuwa bayan ka. Malam ku ji yadda bayin Allah suke, amma malaman nan wai suna goyon bayan wanda suka ci mutuncin ƴaƴan annabi, suka kashe mana addinin musulunci, wai su suna goyon bayan su kuma malamai ne su wai. To yanzu ku ji abinda masu imani suka yi. Kuma suka tsaya tare da shi, ba su gudu ba, ba su bi daren ba, ba su je ko ina ba, gaba ɗaya kuma aka kashe su. wa fi zalamin lailatul ashira min al-muharram iltahaqa bihi 30 rajulan min mu'askari ibnu zayyad. Abin nan komandan sojojin abin nan Yazid na Kufa shine wannan ibnu Zayyad din, shine ibnu Zayyad. To a cikin wannan daren sojoji 30 na ibnu Zayyad suka boro rundunansu suka gudo suka dawo gurin sayyidina Husaini, li'annahum sami'u sautal qur'ani wad-du'a ya'alu fi ma'askaril Husaini alayhi salam, saboda sun ji karatun qur'ani na tashi a inda sayyidina Husaini yayi camping, sun ji karatun qur'ani na tashi a gurin, sun ji addu'a na tashi ana kiran Allah. bainama kana mu'askarihim yaluhu wa yal'abu, alhali rundunan Yazid a can suna nan suna ta fati, suna shaye-shayen giya, suna ihu, suna kururuwa. fa'arafu anna al-haqqa ma al-Husaini, sai suka gane kai Husaini nan ke da gaskiya, mu koma gurin shi a kashe mu yafi mana. fandamu ilaihi, sai suka taso suka haɗe da sayyidina Husaini, wa kanu min almustashhadina baina yadayhi, suna cikin wanda duk aka kashe a gaban sayyidina Husaini. wa fi sabihatil yawmil ashir, abin nan da safe a safiyan ranan 10 Ashura kenan, 10 ga wata, lamma sami al-harra ar-rayahi zalika al-qa'id, wannan komandan nan wanda kishi zai kashe shi da jama'an shi din nan, sayyidina Husaini ya ba su ruwa. Da ya je kalamar Husaini alayhi salam, da ya ji maganan Husaini, waqti jajuhu ala asakiril Kufa, da kuma irin hujjoji da yake ba rundunan Kufa, rundunan Yazid da suka zo kashe shi, saboda yayi ta jan hankalinsu. Sayyidina Husaini yana tsaye sai hawaye zubo masa, sai ɗansa ya ce, baba kana kuka ne don za a kashe shi? Ya ce, ma'azallah,
yace ban yi kuka don za a kashe ni ba, wannan yayi nisa daga gare mu. Yace amma na kalli yawan mutanen nan ne sun yi yawa, yanzu a ce jama'an nan duka za su shiga wuta saboda ni Husaini, shi yasa ni kuka. Yace wayannan fa dukkan su ƴan wuta ne fa, kuma saboda ni wannan shi yasa nayi kuka don tausaya musu. Sun zo kashe shi, shi kuma yana tausayin za su shiga wuta. Hai, Allahu akbar. To da wannan komandan da shi Al-Hurr Rayyahi da ya ji irin maganganun da Sayyidina Husaini yake ta musu, don ya yi tajan hankalinsu don ya ceto su, ya tsirar da su daga wannan hallakan da za su jefa kansu, saboda duk wanda ya kashe ‘ya'yan annabi ko wanda ya goyi bayan abin da aka yi, duk ‘yan wuta ne, ba malamin da ya sai gyara wannan magana. Ba Sa'adu Dini a Taftazani ya faɗa ba? Ya ce, fala'anatullahi alaman bashara, au radiya, au sa'a, duk wanda ya yi da kansa, Allah ya ɗebe masa albarka, tsinuwan Allah ya tabbata a kansa, wa man radiya, da wanda ya yadda da abin da aka yin, Allah ya ɗebe musu albarka ya tsine musu, wa man sa'a, da wanda ya yi ƙoƙari, wani ce kai da ina nan, da na taimake sun wa'awuya, to Allah ya ɗebe mishi albarka. In ji Sa'aduddin At-Taftazani a cikin Sharhul Maqasid. To da shi wannan Al-Hurr Rayyahi da ya ji irin bayanan Sayyidina Husaini, irin hankalinsu da ya ta ja, ya ce yanzu ni dan annabi ne fa ni, yanzu har za ku iya kashe jinin annabinku? Ya ce kun manta ni ne Husainin nan fa, ni ne Husaini. Ya ce ba ku ganin rawanin da ke kai na rawanin manzo Allah ne, ai kun manta wannan rawanin ba shine rawanin annabi ba? Rawanin manzo Allah ne a kai na fa, kun manta ne? Ya ce ba ku ganin takobi da ke tare da ni nan, kun manta takobin nan na annabi ne, ko kun manta takobin manzo Allah? Yana ta jan hankalinsu, yana tunatar da su don su ga girman abin da suke son su yi. Dan annabi za su kashe fa, wallahi ya fi sauƙi ka kashe manzala da ka kashe Sayyidina Husaini. Ya fi sauƙi da manzala suka kashe, yana da sauƙi fiye da kashe Sayyidina Husaini. Malamai su yi magana, in gaya musu jahilai ne su. To wannan komandan da Sayyidina Husaini ya cece su da ruwan nan, sai ya gane cewa kai Husaini nan shike da gaskiya, da ya ji irin jawaban shi da irin kalaman shi. An zo a kashe ka amma tausayin mutane kake yi, baka son su hallaka, baka son su je wuta. Fataraka jeshihu, shi komandan sai ya rabu da sojojin shi, sai fita a cikin su, shi ainihin komandan nasu, wahum alfa farisin, mahaya dubu ke karkashin shi. Yana komandin sojoji dubu ne, to ku duba shi kaɗai yana komandin sojoji dubu, sauran komandojin fa, don kusan ba ƙananan jama'a ka tara ba. Tahta rayatihi, sojoji dubu ne a ƙarƙashin nashi tutar, kuma ku duba Sayyidina Husaini fa, shi kaɗai daga ce sai mata da yara, amma ka tara irin waɗannan runduna su zo su yaƙe shi. Waja'a nahawal Husaini alaihi salam, ya zo ya samu Sayyidina Husaini, wa taba ala yadayhi, ya tuba a gurin Sayyidina Husaini, ya ce ya tuba, ya roƙa masa Allah ya fe mishi, da har ma yayi niyan da zai yaƙi Husaini, kuma gashi ya zo ya dawo a kashe shi tare da Husaini, ya yadda, amma yana so a roƙa masa Allah ya fe mishi. Balle kai da kana goyon bayan su har yanzu, yaya kake ganin Allah zai da kai? Wa kana min al-mustashhadina, shi ma yana cikin waɗanda suka yi shahada. Menene yasa Husaini ya taso? Wani zai zatonto, kai Husaini, tunda ka san faɗan nan yafi ƙarfinka, tunda ka san Yazid yafi ƙarfinka,
ya fi ka runduna ya fi ka kaza me yasa za ka je ka fuskanci abin da fi ƙarfinka ai wani zai tunani haka ko to wasu na faɗi ai ka san malaman naku suna da yawa akwai masu faɗin wannan a wa'azinsu to masu cewa Muawiya sahabi ne ko Abu Sufyanu sahabi ne su ba su san cewa sahabban nan suna da yawa ba sahabban nan suna da yawa ko fasaran sahabi ne ba sani ba sahabi abin da ake nufi abokin zama wanda kuke zaune tare shine sahabi wani su malamai wai ai ana nufin abokan annabi haka babban abokin annabi shine Abubakari kaji saboda tsananin rashin kunya ga annabi wa Bakar abokin annabi ne wai sahabbai abokan annabi ne saboda sun jance sahabbai ana nufin abokan zaman shi waɗanda suke tare ba su da bakin su sun ce in ka hangi sahabbai daga nesa suna zaune a gaban manzo Allah suna cikin cikakken natsuwa kowa ya sun kuyar da kanshi ka ce tsuntsaye ne a kawunansu suna tsoron kada su yi motsi su tashi ba haka suka siffanta mana sahabban ba haka aboki ke zama a gaba abokin shi la yunkiru ahadun anna yazid ibn muawiya kana rajulan fasikan babu wani wanda ke inkari ba wannan malamin wanda ya isa yayi inkari cewa na daidai yazidun nan da fasiki ne ko kalma mai sauki kenan a cikin siffanta yazid fasiki ne mutajahiran bil fujuri wanda yake bayyana fajirci shi ba wai ma a'a yana fajirci bane shi yana ma kira a zo a yi ne ya halatta zina ya halatta shan giya ya halatta komai ma duk abinda Allah ya haramta shi ya halatta Malam Bakar Gumi Allah ya ji rai ya taba a wa'azin shi yana bayanin Yazid yace akwai ranan da Yazid ya je ya hau kan Ka'aba yace in kuka yi tsiya sai muku fitsari akan Ka'aban naku kuma har yanzu a gun jahilan malaman na wai musulmi ne halifa ne halifa din ne ai ba mun ci Abubakar shine sarki ba wayannan duk halifofin shi ne ai mula'an bi shurbil khumuri wanda ya riga abin nan drunkard ne kullun cikin giya yake wa kanat amalu bani umayya mu'allaqatun alaihi kuma burin banu umayya duka gaba daya yana rataye ne da yazid ma'ana yazid ne zai cika musu burin su ala annahu almu'ad abinna annahu almu'iddu walla'iku lil akhazi bil abinna bisa'ari to shi yazid shine wanda banu umayya suka shirya suka yi tanadin shi suka ajiye zai zo ya ɗauka musu fansa akan qatlahum mutanen su da aka kashe min ali muhammadin wa aliyin yazid ne zai ɗauka musu fansa akan alayen gidan muhammadu da alayen ali mana a kashe gidan annabi ba manzo Allah ya yaƙe su ba an kashe musu danginsu da iyayensu a Badar to Yazid ne suka ajiye wanda zai ɗauki fansa na ƙarshe saboda ai Muawiya ya ɗauki fansa shi ma za mu je a gaba ai ya ɗauki fansa ya kashe wasu ƴaƴan annabin ya kashe su shi ya kashe Sayyidina Hassan duk ya kashe mutane ya tafi to Yazid shine wanda zai ɗauki fansa na ƙarshe ya rusa musuluncin gaba ɗaya kaji musulmi kuma har waye sama ɗan shi Yazid ko Muawiya ka sama ɗanka balle Yazid mutum ya haifi ɗa da kansa kuma ya hallaka ɗan nan da kansa ku sama ƴaƴanku Yazid ku ga abin da za su zama ba ga shi ba nan gida Alhaji Ahmadu nan airport quarters ko annan airport quarters
muna karatu tafsiri da daddare shekarun da dama da yawa mun je tare da uwar gidana kun tuna ko mun ta tafsiri da dare a lokacin kun tuna mun gama karatu sai ana tambayoyi wani ya tambaya ya ce yana da tambaya bismillah ya ce ai sun karanta manzon Allah ya ce la tal'anul makhluqati fatarji al-la'natu alaikum au kama qala sallallahu alaihi wasallam wa alihi karku la'anci halittu kada la'antan ta dawo kanku karku tsine ma halittu kada tsinuwan ta dawo kanku nace wannan haka ne babu kyau tsine ma halittu sai mai tambaya ce to amma kuma yakan ga 'yan shi'a sai su rubuta jikin kwalaye suna yawo suna zagaye gari suna la'anatullahi ala yazid Allah ya tsine ma yazid to ina matsayin wannan magana na annabi da yace kar a tsine ma halittu nace maganan annabi tana nan nace amma kar ka manta 'yan shi'an nan ba su bane suka la'anci yazid ba su suka tsine ma yazid ba sun taya annabi tsine ma yazid ne amin saboda manzala sallallahu ya ce wannan ɗanawa za a kashe shi a wata ƙasa mai suna Karbala wanda zai kashe mini shi sunan shi Yazidu la'anatullahi alaihi la barakallahu alaihi annabi ce Allah ya tsine mishi kada Allah ya mishi albarka nace to yan shi'a suna taimaka ma annabi ne gurin la'antar Yazid da tsine mishi ashe kaga ba su suka tsine ma Yazid ba Allah ne da manzonsa suka tsine ma Yazid kai ashe magana na yi uwar gidana a cikin gida take zama cikin matan shi Alhaji Ahmadu an je tafsirin sai uwar gida Alhaji Ahmadu ta ce yanzu Yazidun haka yayi ma ƴaƴan annabi ce kwarai kuwa ya kashe dan annabi iyalina ta ce sosai kuwa ai shi ya kashe sayyidina Husaini ta ce haɓa biri ya yi kama da mutum ta ce muna da ɗa mai suna Yazid a gidan nan ta ce ba shi ɗani yaro a gidan nan irin shi ta ce a shi da dalili ta ce to bari alhaji ya shigo da daddare nan za a canza sunan yaron nan iyalina ta ce hajiya ki haƙuri ma ɗaya o Muawiya ne okay Muawiya ne sunan shi ko malam ta ce da daddare ne da daddaren nan za a canza sunan sai iyali na ta ce to hajiya ki hakuri mana da safe ba sai a canza ta ce wallahi ba zai kwana da wannan suna kan shi ba amma musulmi waye je ya dauke su ya ji daɗi tunda ya kashe dan annabi ya burge shi bari ya sa mishi sunan shi kai Allah ya sawwaka kai an jarabci manzon Allah wa yazidu ibnu mai sunan nasraniya shi kuma yazidu dai sunan uwarsa kenan mai sun kirista uwarsa kirista ce an gane ko uwarsa kirista ce ba musulma bace ba ta sallah kuma yaƙan musulunci suke alladhi rubbiya fi abinna hijriha wa inda qaumihan nasara kuma shi Yazid an renon shi ne a hannun maman ce ta yi renon shi kuma a cikin jama'an ta can kiristoci nan aka yi renon Yazid bai san komai na musulunci ba da kiyayye musulunci aka yi tarbiyyar shi amma Yazid renon su Abubakar tun da shi yana neman dole sai ya kada addinin musulunci za ku ji bayani a gaba insha Allah yana neman dole sai ya kada addinin musulunci sai ya ce idan shi ya mutu ya nada Yazid tun yana da rai ya zama khalifan shi bayan shi da ka ayi ma Yazid mubaya'a in shi ya mutu Yazid ne khalifa shi Muawiya kenan Yazid ne halifin shi ya naɗa shi tun yana da rai saboda me ya san Yazid dama bai san musuluncin ba bai da keshin musulunci bai da tarbiya ko ɗaya na musulunci mashayi ne
ran da uban ya mutu a gidan giya aka je aka ɗauko shi a buge aka ce ka zo yanzu kai ne halifa, babanka ya mutu ya kama maye bai san me ake faɗi ba, sai da giyan ta sake shi aka yi mishi bayani ya ce to yanzu ni ne halifa ko aka ce eh. To saboda tsananin kiyayyen Banu Umayya su Muawiya, saboda tsananin kiyayyen su da musulunci, sai ya ɗauko irin wannan ɗana shi yace shi zai zama halifan musulunci wai. Sannan ana magana wai malaman da me kuke karantawa ne, wani irin karatu kuka yi kuka zama malamai? Ni ina so su yi min bayani. la'iban ma'al kilabi wal fuhudi wal qirada, kullum zaka je ka same shi cikin karnuka yana wasa da karnuka da birrai. Shi Yazid bai da sana'a illa kiwon karnuka, ya shiga yana yawo yana wasa da su da birrai su yi ta tsalle-tsalle. Wai shi ne zai zama khalifa na musulmai. Ko da ke ba gara, tunda duk abin da Muawiya ya yi ma musulunci, duk abin da Abu Sufyan ya yi ma musulunci na rusa musulunci, duk abin da Yazid ya yi ma musulunci, zunubin Abubakar da Umar ya fi. Ba su suka faro ba, ba su suka gina su ba, ba su suka buɗa musu ba. Ya kamata mu yi ma Muawiya adalci. Maganan da ya gaya ma ɗan Abubakar cewa ubanka ya fara, in ba don shi ba da ba za mu iya mali abin da muke mishi ba, ku yi mishi adalci, bai faɗi gaskiya ba. Daka duk abin da wa'yansu suka yi a baya, zunubin Abubakar da Umar ya fi in a addinin musulunci muke magana, sai in a wani addini ne, to ban san wannan ba. Shariban lil khumuri, mashayin giyoyi, giya kala-kala yake sha, kowane nau'in giya Yazid na ciki, kullum abuge yake. Mula'an bil fiski wal fujuri, fasiki fajiri, sannan da waɗannan abubuwan da suka taru a cikin shi na rashin imani, duka fa sun taru a cikin Yazid. Sannan Yazid ɗin nan ya zaro takobin kafirci da ilhadi wanda kakansa Abu Sufyan ya ƙera. Takobin kafirci wanda kakan shi Abu Sufyan ya ƙera, an gane ko, da mutanensa a zamanin kalifancin Usman. To yanzu shi ya zaro takobin zai kashe musuluncin da shi, sai shi kuma sayyidina Husaini wanda addinin nan kakan shi ne ya zo da addinin, ya san irin wahalan da kakan shi ya sha akan addinin nan ya kahu, ya san irin bala'in da suka gani akan addinin nan ya kahu, ya san irin wahalan da mahaifinsa ya yi wurin kare addinin nan da wanda ya zo da addinin, ya san duka abin da ya faru, sannan sai ya zuba ido addinin kakansa ya rushe. Wani ɗan iska ɗan zina ya zo ya rusa masa addinin kakan shi yana kallo. Ba gare ba da jinin shekari addinin kakan nashi ba. Kuma mun gode maka ya kai Husaini, Allah Ubangiji ya ƙara maka martaba, Allah ya ƙara maka martaba, Allah ya ƙara maka martaba, Allah ya ƙara maka manzila, Allah ya ƙara maka duk abin da ya kamata ya ƙara maka, saboda ka cece mu da yau ba mu zama musulmai ba. Wayanda kuma suke yaƙanka su ci gaba, su ci gaba. Dama haka Allah ya halice mu, huwa alladhi khalaqakum faminkum kafirun wa minkum mu'minun. Bai yiwa duka abika ya Hussein, bai zai yiwu ba, dole a samu ‘yan iska masu goyon bayan ‘yan iska. Dole mu gaya ma al'umma gaskiya, an batar da su da nisa, dole mu gaya musu gaskiya. Wani lallaba bai ci yanzu, a gaya ma al'umma gaskiya kawai,
wanda zai biye tsira, wanda hallaka ya zaɓa shi ya zaɓa makansa. Gama mutane gaskiya. Ibn Abil Hadidi ya ruwaito an Sha'abi daga Imam Sha'abi kala ya ce falamma da kala Usmanu abin nan rihlahu, lokacin da Usman ya zama khalifa Umaru ko da Usman ya zama khalifa ya shiga gidansa, an gane ba da mabuyi Allahu bil khilafa, bayan an masa mubaya da halifanci da kala ilaihi banu umayya, sai banu umayya suka shiga gidan, suka yi kungiya duk suka zo suka shiga gidan Usman, hatta imtala'at bihim daru, har gidan ya cika su zallan su ne a ciki. Summa aglaquha alaihim, sai suka rufe suka kulle kofa, duk sun taru a cikin gidan suka kulle gidan. Faqala Abu Sufyan ibn Harbin, sai Abu Sufyan ibn Harbin yace a indakum ahadun min gairikum, akwai wani wanda ba ku ba a cikin ku duba da kyau, akwai wanda ba banu umayya ba a cikin mu, ku bincika. Qalu la, sai aka ce babu, tunda Usman ma ai banu umayyan ne la'anannu. Suka ce la babu. Qala, sai ya ce ya bani umayya, ya ku bani umayya, talaqafuha talaqufal kurra, ku ɓoye wannan al'amari, ku rufe shi kamar yadda ake rufe ƙwallo. Fawallazi ya halifu bihi Abu Sufyan, ina rantsuwa da wanda Abu Sufyan ke rantsuwa da shi, gumakansu kenan. Ya ce ma min azabin, wallahi ba wani azaba, ƙarya Muhammadu ke yi. Wala hisabin, ba wata hisabi, wai wani hisabi in an mutu za je lahira za hisabi, ce ƙarya Muhammadu ke yi. Wala jannatan wala jannatu wala narun, yace ba wata aljanna ba wata wuta, duk ƙarya yake mana, kawai ya yaudare mu don ya mallake mu. Wala ba'asun wala qiyama, ba wani tashi da za bayan an mutu, ba wani abu kiyama, ƙarya yake yi. Ku duba waɗanda malaman ku ke kira musulmai kenan. An ce manyan sahabbai ne. Allah ya kama su ai Maulan mu Shaidai rubuci ya fallasa su, yace Banu Umayya miyagun mutane, kuma sai da ya kira Abu Muawiyan matukun, wanda shine sakatare. Kai, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To ya za ka yi da nauyin jama'a, ya za ka yi da amanan al'umma idan kana malami baka iya gaya musu gaskiyar addinin su ba, ka tafi lahira kuma Allah ya baka ilimi. Wai kai kana lallaban mutane, mai amfanin ka lallabi mutum ya je lahira bai san addinin shi ba, ya je lahira bai san wanda ya taimaki addinin Allah ba, bai san wanda ya cutar da addinin Allah ba, menene amfanin haka? A cika littafai da zagin annabi kuma a ce wai a lallabi mutane, kar a bari su sani, kar a bari su sani. Inda ka'ida ne a musulunci ba a faɗin abin da ya faru a musulunci, wallahi da na bar musulunci, ya zama ƙungiyar asiri. Amma babu inda Allah ya ce ba za a fallasa wanda ya ɓanna ba, wanda ya cuci addinin Allah a ce a rufa masa asiri don ƙanin ubanka ne shi. Ban ga inda Allah ya faɗi wannan ba, da Allah bai ba mu labarin Fir'auna ba, da bai faɗi labarin Adawa ba, da bai gaya mana Samudawa ba, amma ya kira su, ya gaya mana sun yi kaza, sun yi kaza, sun yi kaza, kuma ga yanda ya yi da su, mai amfani ya gaya mana in yana so a rufa ma maɓannaci asiri, kar a faɗe shi. Alhali rashin faɗan nan yana raba mutum da addinin shi, don wanda ya kamata ka bi ka yi koyi da shi, ka tsira, an nuna maka ba mutumin kirki ba ne ko kuma ba muhimmin mutum ba ne. Sannan maɓarnata sai aka ce da su za ka yi koyi, sai ka je kai abin da suka yi na ɓarna, ina tsira gare ka. Shi yasa kullum ina gaya muku, ba ruwanku da maganan yawa, ba ruwanku da maganan yawa.
mutane kaɗan ke samun tsira, kaɗan ne. Daka in ku kaɗan ne kuka yarda da gidan annabi, kuka tsaya a gidan annabi, ku zama kaɗan masu amfani, kun fi ku zama da yawa kuna yaƙan annabi. To wannan duk gaba ɗaya abin da muke faɗi shi Yazidu huwa alladhi yuqirru uyuna qaumihi bintiqamihi min ali rasulillah sallallahu alaihi wasallama. Wannan Yazidu da ake baku labari shine kadai zai iya kawo sanyin idanu ga jama'ansa Banu Umayya bintiqamihi min ali rasulillah ta hanyar daukan fansa akan alayen manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Wa yakbudu ala makabid saifi, kuma shine zai danke marikan takobi allazi saqalahu Abu Sufyan, wanda Abu Sufyan ya kera, wa haddahu Muawiya kuma ya wasa, wa addahu li Yazid, kuma ya tanada ya aje ma Yazid yazo ya amfani da shi ya sare musulunci, ya kashe musulunci, hatta ya kudai bihi ala risalati Muhammadin, don yazo ya kashe saƙon Muhammadu sallallahu alaihi wasallama. Wallazi abinnan waddinin ladhi ja'a bihi, kuma ya kashe addinin da Muhammadu ya zo da shi min indillahi subhanahu wata'ala, wanda ya zo da shi daga Allah subhanahu wata'ala. Qala al-Mutarraf ibn al-Mughira ibn Shu'ba, al-Mutarraf dan Mughira ibn Shu'ba yace, bari ku ji wannan labari. Mughira ibn Shu'ba da kun san babban sahabi ne ko cikin sahabban manzo Allah. Mughira ibn Shu'ba yana cikin sahabbai da suka shahara. To ɗansa al-Mutarraf, la ilaha illallah, yana bada labari yace dakaltu ma'a abi ala Muawiya, yace da shi da mahaifinsa sun shiga gurin Muawiya. Shi Mughira ibn Shu'ba kun ga yanzu suna tare da su Muawiya. To shine dan ke bada labari, Mughira ibn Shu'ba sahabin annabi ne, to dan ke bada labari yace da shi da mahaifinsa wannan sahabin sun shiga gurin Muawiya. Wa kana abi yatihi, kuma mahaifina ko da yaushe yana zuwa gurin Muawiya, fa yatahaddasu ma'ahu, yaje ta hira da shi, thumma yansarifu ilayya, sannan ya dawo ya same ni. Ka gane ko? To fa yazkuru Muawiya wa aklahu, sai yazo ya dinga yabon Muawiya, ya dinga yabon hankalin Muawiya. Shi Mughira ibn Shu'ba tunda duk jirgi ɗaya ɗebo su ko? To wayu ujibu bima yara minu, kuma abinda yake gani daga Muawiya yana bashi sha'awa. To idza jaa zata lailatin fa amsaka anil asha, yace wani dare babana, shi sahabin nan kenan ko, yace babana ya je gurin Muawiya da daddare, sai ya dawo, da ya dawo gida sai ya kasa cin abincin dare. Wa ra'aituhu mugutamman, na ganshi cikin bakin ciki. Da ya dawo kawai sai na ganshi rai a bace, ya ma kasa cin abincin dare. Fantazartuhu sa'a, sai na dan kyale shi kan na dan lokaci na sa'a guda haka dai, ko bakin cikin shi zai kuranye. Wa zanantu annahu li amrin hadasa fina, sai yace sai yayi zaton bakin cikin da yayin saboda wani al'amari ne da ya faru a cikin mu. Fa qultu, sai na ce masa, mali araka mugutamman munzul laila, me yasa na ganka ya kai babana cikin wannan bakin cikin haka tun dare da ka zo? Fa qala, sai ce, ya bunayya, Mughira ibn Shu'ba wannan sahabi yake gaya ma ɗansa da ɗan ya tambaye shi, sai ce, ya bunayya, ya kai ɗana, jitu min indi akfarin nasi, na fito ne daga gurin wani mutumin da fi kowa kafirci a duniya. Wa akabasihim, kuma ya fi kowa zama wa alade a duniya. Qultu, sai na ce, wa ma zaka, kai me haka? Kala, sai mahaifina ya ce, abin nan,
qultu lahu wa qad kalautu bihi, yace sai wannan dan kenan yace me haka, sai baban yace masa, yace na ce masa wato Muawiya, yace na ce ma Muawiya wa qad kalautu bihi, kuma a lokacin daga ni sai shi mun keɓanta da shi, yace sai na ce ma Muawiya innaka qad balagta sinnan ya amiral mu'minin, yace shekaru sun kawo ya kai sarkin musulmi, shekaru sun kawo fa, falau azharta adilan, ina da ka bayyana adalci, wa basatta khairan, ka shimfida alheri, fa innaka qad kaburta, ka san ka riga ka girma ya riga ya zo maka. Walau nazarta ila ikhwatika min bani hashim, ina ma ka dubi ƴan uwanka bani hashim, daga cikin bani hashim, fa wasalta arhamahum, ka sadar da zumuncin su, fa wallahi ma indahumul yawma shay'un takhafuhu, babu wani abin da ba su da wani abin da kake tsoron shi a yau, ba su da wani karfi da kake tsoro za su yi maka kaza yau, duk babu, duk sun riga sun tafi. An gane ko? Yace duk ba wani abin da kake tsoro. To sauran bani hashim din nan aina ma da ka kyautata musu mana. Wa inna zalika mimma yabqa laka zikruhu wa sawabuhu, kuma inda zaka yi bani hashim abinda na gaya maka nan, to wannan shine zai wanzar da ambatonka, za dinga yawan ambatonka, wa sawabuhu kuma zaka samu ladan shi, kuma zai zama ambato gare ka, za ta faɗi Muawiya ya kyauta, Muawiya ya taimaki bani hashim, ka gani koda ka mutu dai za ta ambatonka da alheri. Faƙala sai Muawiya ya ce ma sahabin na Mughiratu ibn Shuba, ya ce haihata har abada ba zan taimake su ba zai taimaki dangin annabi ba. Ya ce ayyu zikirin arju baqa'ahu, ya ce wani ambato ne nake fatan ya wanzu a bayana, wani ambato za a yi mini, wani ambato ne. Ya ce akwai wani abin da zan yi yau har a cewa ana ambato na da alheri a bayana? Sai ce malaka ahu taimin fa'adila, ya ce ahu bani taimin Abubakar kenan, ya ce ya zo ya yi mulki, fa'adila ya yi adalci, wa fa'ala ma fa'ala, kuma dai ya aikata abin da ya aikata. Fama ada an halaka, bayan ya mutu, abin nan yana mutuwa, hatta halaka zikiruhu, an baton shi ya mutu shi ma. Abubakar ya yi mulki, ya yi komi, amma da ya mutu fa ba an baton shi ya mutu ba. In ji Muawiya, to kun ga magana na ya fito, shi yasa Banu Umayya suka kirkiro hadisai da yawa na falalan su Abubakar da Umaru, suka watsa a cikin littafai don a san suna da daraja. Ga Muawiya yace da Abubakar ya mutu an baton shi ya mutu. Su ne suka rubuta wayannan, Abubakar shine Siddiqo shine kaza, duk rubuce ne. Ba ina ga ya muku ba, to gashi ya fito a bakin su da kansu. Illa an ya ƙula ƙa'ilun, sai dai mai magana kawai ya ce Abubakar, shi kenan, Abubakar ya zo ya yi kaza, shi kenan magana ya ƙare. Suman malaka Ahu Adi ya zo shi ma shi ne Umaru, faji ta hada shi ma ya yi ƙoƙari, washan mara 10 sinina shekara 10 yana ta yi, fama ada an halaka, yana mutuwa, hatta halaka zikiru shi ma ambaton shi ya mutu. A ce kun ga ambaton nan mu ne muka ɗaukaka ambatonsu, saboda me Banu Umayya sun cika mana littafai da girmansu da darajansu, Siddiqo ne, Faruqo ne, Nuraini ne, wane ne, Nuraini suka cika mana littafai. To mu da muka zo a baya muka karanta sai muka ga suna da daraja, amma Muawiya yana gaya mana Abubakar na mutuwa ambaton shi ya mutu. Muawiya wannan mai sunan ɗayan Umaru ko shi ma yana mutuwa ambaton shi ya mutu. Ka gani? Tunda ba gama kera littafan ba lokacin na ambaton Abubakar da Umaru din.
amma yanzu ba ga shana ambaton su ba, malami ya zo mauludin annabi amma har ya gama mauludin ba zai kira annabi ba, sai dai Abubakari hantan shi ya ci wuta, Abubakari ya bada dukiyar shi gaba daya, annabi ya ce me ka bar ma iyalinka, ya ce na bar musu Allah da annabi, Abubakari shine ya je kogo ya zauna da annabi, Abubakar gashi duk sun cika littafai da ƙarya. Ba gashi muna ƙaryata su ba su kasa magana. Ya ce Abubakar Umaru ho na Umaru ne ho, ya ce yana mutuwa ambaton shi ya mutu shi ma, illa an ya ƙula ƙa'ilun Umaru. Sai dai mai magana kawai ya ce Umaru ya yi mulki, Umaru ya yi mulki shi kenan, amma ba wani alherin shi da za a faɗa. In mai magana ya zo sai ce Abubakar kawai shi ma ya yi mulki, ba alherin shi da za a faɗa. To alheransu da muke faɗan nan ina muka same su? Tun da gasu su da kansu sun ce ba alherin Abubakar da ake faɗi. Yaya za ce shi yanzu ya yi alheri don a ambace shi? Ga Abubakar ya yi mulki ya gama ba mai ambaton shi da alheri, Umaru ya yi mulki ya gama ba mai ambaton shi da alheri, don me za ce shi yanzu ya yi alheri don a zuwa ambace shi? Wa inna ibna abi kabasha yace shi kuma manzon Allah Muhammadu kenan sallallahu alaihi wasallama, manzon Allah yace la yusahu bihi kulla yawmin 5 marratin, yace ga makiyinsu Muhammadu kowane rana zaka je ana ihu da sunan shi har sau 5 kullum ana ambaton shi, amma mu Abubakar waye san da shi, Umar waye san da shi, amma ga Muhammadu kullum sau 5 zaka ga ana ihun sunan shi ana ambaton shi. Daka yana bakin ciki makiyinsu sun so su kashe shi, su kashe sakon da ya zo da shi, amma Allah bai yadda ba, gashi yau Allah ya ɗaukaka shi ko ina, so 5 sai ladan ya kira shi a ko ina. Yana bakin cikin haka, ya ce to me zan yi wani alheri don a ambace ni, wa zai ambace ni bayan ga Muhammadu kullum shi so 5 sai an ambace shi, Abubakar ma da ya a gaba na waye ambace shi. To yanzu ku malamai da ke ambaton su sai ku tambayi kanku ina kuka samu ambaton? Tunda ba wani malami a yau a duniya wanda zai fito ya yi magana da ni wanda ya riga Muawiya sanin Abubakar. Ko akwai malamin? Yanzu akwai wani malami da ke yawo a duniyar nan wanda zai ce ya riga Muawiya sanin Abubakar? To Muawiyan da ya riga ka sanin Abubakar ya ce bai da ambato. Muawiyan da ya riga ka sanin Umaru ya ce Umaru bai da ambato. Don haka naku ambaton da kuke musu yau sai ku gaya mana daga ina yake. Ya ce za ka je ana ihu da sunan shi kullum so 5 5 marratin, kullum har so 5 za a kira shi da azar. Ko bari ma in ci gaba dai, yace kullum so 5 ko ashhadu anna muhammadar rasulullah, yace zaka je ana ambaton shi ana ashhadu anna muhammadar rasulullah, ta me kuma wai za ambata kuma tun daga wannan kullum so 5 za ambace shi. Yace fa ayyu amalin yabuka, wani aiki ne zai yi kuma wanda wai zai wanzu za a dinga tunani ana ambatona, wani aiki? Wa ayyu zikirin yadumu bada haza, yace wani ambato ne kake so ya tabbata gare ni a dinga ambatona da alheri bayan shi wannan ya riga ya ansha ambaton. La aballaka, sai ce la wallahi, ya ce wallahi ba zan taimaka musu ba illa dafnan sai da mu ta binne su, ba dai gidan Muhammadu ba, sai da mu ta binne su. Hai, Allah ya sawaka. Shi kuma abin nan shi Yazid, dan shi mun magana Yazid ko Muawiya, kun ji irin kalamai da yayi ko? To wal Husainu alaihi salam, wala abin nan alaihi salam,
shi kuma Yazid walakin Yazid la yatamakkanu min tanfizi ma khattatahu aslafuhu wa qaumuhu shi Yazid ba zai iya gudanarwa ba zai iya tabbatar da abinda magabatan shi da jama'an shi suka shirya ba ma damal Husainu ibn Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ya hazabil hayati matukan Husaini dan manzon Allah yana da rai bai zai yiwu Yazid yayin nasaran kashe addinin musulunci ba don haka kawar da Husaini suke ganin zai ba su dama su zantar da abin da suke so na kashe addinin musulunci tunda sun kashe 'ya'yan annabi ai musulunci ya mutu shine tunaninsu wal Husainu alaihi salam tarabba fi hijri jaddihi rasulullah sallallahu alaihi wasallama shi kuma Husaini kar ku manta wancan an rene shi ne a hannun nasara ko an rene shi a hannun nasara bai da sana'a sai wasa da kannuka da birrai da aladu sannan kuma gashi yanda yake shi kuma sayyidina Husaini tarabba fi hijri jaddihi rasulullah an rene shi ne an yi tarbiyan shi ne a ɗakin kakan shi annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama wa abihi amirul mu'minin alaihi salam da kuma mahaifinsa amirul mu'minin alaihi salam an gane wa huwa al-mu'iddu li ihya'id dini shi kuma shi aka shirya shi aka gina shi aka tarbiyantar shi ne aka yi shiri na raya addinin musulunci wancan kakannin shi gaba ɗaya sun gama mishi shiri yadda zai kashe musulunci shi kuma wannan kakannin shi da iyayen shi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam sun gama shirya shi yadda zai kare addinin musulunci wa in kada shari'ati sayyidil mursalina kuma domin ya tsiratar da shari'an shugaban manzanni min at-tahrifi wa taghyiri daga canzawa da musanyawa to yanzu ba don Allah ya sa sayyidina Husaini yayi shahada bari wato mutane ba san sirrin da ke cikin shahadar sayyidina Husaini ba shahadan sayyidina Husaini shine ya fallasa makircin da su Abubakar suka shirya na canza addini ni na faɗa mun karanta a Buhari ko Anas ibn Malik shi ya ruwaito yace duk abin da annabi ya zo da shi su sun canza shi adalci ne yanzu a ce ni na faɗa maganar nan ba Anas ba kuma adalci ne a ce ni na kirkiro ba a Buhari ba adalci ne an min haka to da haka canza addini nan da su Abubakar suka yi da Umaru da Usmanu wannan canza addinin shahadar sayyidina Husaini shi rusa wannan canje-canje da suka yi har kuka ga yau Allah ya fallasa su muke fallasa su ba don shahadar sayyidina Husaini ba ban yadda yin wannan ban isa yin wannan abin da nake yi ba da ni ba ma musulmi bane ba ma musuluncin to balle ka fallasa wayanda suka rusa musuluncin fana hada li yasudda tughati bani umayya sai sayyidina Husaini ya tashi don ya tare dagutai na banu umayya ani tala'ibi biddini daga barin yin wasa da addini wastighfafi bi shari'atil muqaddasa da kuma abin nan raunana shari'a mai tsarki don haka farawa shajaratul islami bidamihi sai ya shayar da bishiyar musulunci da jinin shi azzake jininsa mai tsarki wadi ma'i ahli baitihi da jinannakin ahli mutanen gidan shi wa ansarihi at-tayyibina da mataimakan shi gaba ɗaya ya ba da jininsu don ya shayar da bishiyar musulunci da jininsu da nashi jinin da na ‘ya'yansa da na ansa ɗin shi ya shayar da bishiyar musulunci da wannan jinin don itacen musulunci ya rayu. Fahadarat sai bishiyar musulunci ta yi koriya shar saboda ta sha jinin sayyidina Husaini da zuriyansa da magoya baya ba don jinin sayyidina Husaini da ya zuba ba da bishiyar bari da muje
fahadarrat ta yi kore ta zama koriya wa auraqat ta yi ganye ta yi ƴaƴa ba da makanat zabilatan bayan ta riga ta zama shara waka annaha khashabatun abin nan yabisatun ta riga ta zama itaciya busasshiya tantaziru nera na bani umayya tana jiran wutan bani umayya kawai zai cinye ta. Wannan bishiya na musulunci ta riga ta bushe ta kakkabar da ganye ta bushe ba ‘ya'ya ba ganye ta zama itaciya na hura wuta tana jiran wutan banu umayya kawai ta zo ta cinye ta. Da a hakadinta aljahiliya an gane ko litahawwalaha ila ramadin don ta mayar da bishiyar musulunci ta ƙona bishiyar musulunci ta mai da bishiyar musulunci na ya zama toka wanda iska zai zo ya kwashe ya shekar shi kenan ba musuluncin kuma. Amma ina sayyidina Husaini sai ya ba da jinin shi itaciyar nan da ta bushe sai ta koma ta zama ɗanye ta yi ganye ta yi ƴaƴa ta yi rassa ta rayu. To, in kyale ku aka ko? Yanzu ba abin da Sayyidina Husaini ya yi, misali, inda Sayyidina Husaini ya zauna ne a Madina, aka zo aka kashe shi, mutuwansa ba za ta yi tasirin da ta yi a kashe shi a Karbala ba. Kaman kashe shi a Karbala ba. Mutuwan ba zai rayar da musulunci kaman kashe shi da aka yi a Karbala ba. Ai da farko lokacin da aka kashe Sayyidina Husaini, an gane, da aka kashe Sayyidina Husaini, ai su Yazid murna suka yi ta yi suna ta buki, ko suna ta murna suna farin ciki, har ma dinari biliyan dirhami biliyan ya ba wannan komanda nashi na Kufa wanda ya kashe Sayyidina Husaini. Biliyan dirhami, tiriliyoyi ne a naira a yau da muke magana. Ya bashi saboda farin ciki ya kashe masa dan manzalla, ransa yayi sanyi, ya ji daɗi, ya bashi wannan dukiyar kuma yayi waka yace wannan Ibnu Zayyad shine amininsa, shine ma'abocin sirrinsa wanda ya cika masa burinsa da burin kakannin shi. Kun ga ashe mutuwar shi a Karbala yayi tasirin da ba zai yi ba inda a Madina ne. Sannan bayan suna cikin wannan farin ciki kashe Sayyidina Husaini da Yazid yayi a Karbala ya sa musulmai mumunai su yi la'antan wannan aiki, su yi la'antan Banu Umayya, suna tsine ma Yazid da Banu Umayya. Hankalin duniya ya tashi a lokacin, har Kiristoci suna ta tsine masa, Yahudawa na tsine masa, kowa tsine masa yake yi. Sai ya koma kuma yana kuka, yana kai wannan aiki bai yi ba, gashi ya jawo mana bakin ciki, ya jawo mana bakin jini, mutane ba su son mu, mutane suna tsine mana, ana zagin mu. To ba don mutuwan Sayyidina Husaini shahadan shakar bala bane, da haka bai faru da Banu Umayya ba. Ba shi yasa ba a lokacin da sannan kun ga inda a Madina ne ina shi yasa manzon Allah shi yasa Allah da manzonsa suka zaɓan masa shahadan ya zamanto a Karbala ne ba a Madina ba. A lokacin da da kun bar ku haka dai ko za mu ci gaba gobe insha Allah, za mu ci gaba ranan Asabar kenan ko, to za mu ci gaba ranar Asabar insha Allah. Allah kuma ya bar mu da ahlul baiti, Allah ya bar mu da manzon Allah. Allah ka ba mu ƙarfin zuciya da ƙarfin imani
na yaƙan waɗanda suka yaƙi gidan annabi da kuma bayyana darajar ‘ya'yan annabi da ahlul baiti da dukkan musulman da ke goyon bayansu. Kuma Allah Ubangiji waɗannan malamai Allah ka fahimtar da su, Allah ka ganar da su, Allah ka shiga zukatansu. Wasu da yawa ba su sani ba ne, jahilai ne, ‘yan uwan da suka fi su jahilci suka naɗa su suka zama malamai, ba su san komi ba. Wasu kuma da suka sanin suna tsoro, to Allah ka cire tsoro a zukatansu. Allah Ubangiji ka sa su dawo su yaɗa gidan annabinka, amma waɗanda da gangan sun sani amma suka fito suka zare takobi suna yaƙan gidan annabinka, suna yaƙan masu daga darajar gidan annabinka, Allah ka yaƙe su. Ya Allah, ba mu da ƙarfin da za mu yaƙe su, ba mu da ƙarfin da za mu yi faɗa da su, ba mu da ƙarfi, ba mu yi mai kusa da su ba, amma kai ka fi ƙarfinsu. Allah ka yaƙan mana su, Allah ka gajiyar da su, Allah ka kashe kaifinsu. Ya Allah, masu neman shiriya kuma ka shiryar da su, wanda ba su sani ba ka shiryar da su. Malamai da ke yaƙan annabi da gangan, suke yaƙan masu ɗaukaka kalman gidan annabi da gangan, Allah mun basu a hannunka, ka yaƙan mana su. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.